Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labari da dume su. Yau 7 ga watan 12 na 2025 ayi kudeta a ƙasar Benin. Labari da dume su. Wanda sojoji su yi kudeta kuma kudeta ta yi resi. Abinda muka roƙo ga Allah shine Allah ya sa wannan kudeta ta zama alkhairi ga 'yan Benin. Kuma Allah ya sa wannan kudeta ta zama buɗe hayar Benin da ƙasar Nijar. Allah ya sa wannan kudeta ta zama wata hulɗa ce ta ƙud da ƙud da wannan ƙasashe namu na IAS. Faransa tana ta rasa ƙawayenta. Ko da shike ta Benin kudeta ce wadda 'yan Benin suka jima suna nema a yi ta. Saboda ƙasar Nijar ita ce take ƙara ma Benin ƙarhi wajen harkar tattalin arzikinta. To, sai Patrice Talon ya bi ƙasar Faransa suna yin abubuwan suna cin karansu ba baka. Muna ma Allah godiya saboda muna son maslaha tsakanin ƙasar Benin da ƙasashe namu na IAS. Ƙasar Benin ita ce mahi kusa ga ƙasashenmu na Sahel, kamar in ce ƙasar Nijar ko Burkina. Rishin Benin sai an tahi ayi zagaye an bi ta Burkina a tahi da kayanmu zuwa ƙasar Togo. Amma idan wannan sojoji da suka yi kudeta suka zama kudeta ce mai alkhairi, kudeta wadda ba ta son ƙasashen Turawa, to za mu ce alhamdulillahi. ‘Yan uwa ku yi fartashin wannan bidiyo yana da muhimmanci. Patrice Talon ayi talo ne. Yau, dimanche le 7 Décembre 2025. ‘Yan uwa ina muna fata alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukar ƙasashenmu na Afirka. Kamar yanda muka ga ƙasashenmu yau Nijar, Mali, Burkina suna ta ci gaba, to Allah ya sa duk wata ƙasa ta Afirka ta samu ita ma su samu ai revolution domin ƙasashenmu na Afirka. ‘Yan uwa ku fartashe wannan bidiyo labari da ɗume su ne ayi kudeta a ƙasar Benin. Patrice Talon ayi talo ne. Alhamdulillahi. ‘Yan uwa ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Chani. Jinjina ta musamman ga makarabai duka na CNSP tun daga Premier Minister Chef du Gouvernement Ali Muhammad Lamin Zan. FDS kinmu da malumma masu yin addu'o'i ko da yaushe wa ƙasar Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya dafa muku. ‘Yan gwagwarmaya duk inda muke Allah ya haɗa kawunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.